giwa uwar karfi kasaita haddar rumfa kogi gidan yalwa aminci an kawa kofa shamar ta bakawa mabin mukar kuce tofa ba ku gane wane ba minista yau muke zance Antoni General Bango Abubakar Malami Zaki wannan batu yayi abarwa namu da jarmai mai tubalin haske wannan wanda ya zama rana in ban da shi ɗaya wane ke da mai waka Yarima El Musti mai wakar nan da ban saura daura mu gaishe shi El Musti muna abinka zaki karya maza kamar ka ai da wuyar sama ba ta kura kaurin gaba a mun yarda da kai dan kari Abubakar Malam Sani mai yi wa ƙasa aiki zaki karya maza kamar ka ai da wuyar sama ba ta kura kaurin gaba a mun yarda da kai dan kari Abubakar Malam Sani mai yi wa ƙasa aiki ya gajiya ya fama da sarkin haƙuri yaya akan ji da al'umma mun sani ba ka gajiya na zauna ma duka ka ba su balantana kuma mai tafiya gamji da sha sara Antoni ga mai waka zance ne tamkar saka da an kaɗa mu ma doka waƙe ka da alfarma mu je tafiya ubansa abdul haka sunanka da iya kunsa in ka ja waye zai jasa in ka ɗauka amur makasa haka sunanka da iya kunsa ka zakin da yayi nisa sunanka ya wuce waginsa sanni dai baban mu Hussein na ce a gaida baban Usman na ce a gaida baban su Amina a gaida baban su Aminu yan biyu sau biyu kyautar Allah a gaida angon Aisha uwani uwar gida a ra'in gida Hajja Aisha a gaida angon Hajja Fatima ya Hajja Fatima ta amarya mun gaida sadaukin yaƙi zaki karya maza kamar ka ai da wuyar sama ba ta kura kaurin gaba a mun yarda da kai dan kari Abubakar Malam Sani mai yi wa ƙasa aiki yanda na je shi sanda na gan shi sai na ga lallai ya wuce na yanda ya ce mini sai na jira shi sai na ga ya aiko haka na shi ne ya ce min Yarima El Musti ka zo fadar kenan to ka zamo ɗan gidawa Yarima waka yau ka zamo na wajena lafiya Antoni General Maliya tuni ka iya ka zarce a yi kwaikwaya sun bi ka suna mamagiya baki makwaragun ajiya da kai suke yin tutiya dan masani sha tambaya a gona sha kewaya kai ne yau kai ne jiya shago yau dan lailan iya cika alkawari halin ka ne shine yasa ka ci lafiya tuta ka lafiya Allah ya so ka da duniya addu'ar mu yayi maka lahira Antoni dan mai shari'a kai ka tako dosa'a ka zarce a yi ba'a don ka taro dukkan da'a san a ɓangaren shari'a a ƙasashen duniya masu sani rugun babban motsi na gwamna ba gudu san mazan jiya lale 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 marhaban you are welcome yan kyabbi na maka marhaban ki gudu sanya maza gudu ga takawa ga zuhudu kai Allah ka rage ka kyala su ɗan iya hasidu ka ci kwari ka hau tudu na gwamna ba gudu ya kake al'amarin wai ya yake halayenka daban suke mun ga zaman ka daban yake
ko tafiyar ka daban take, ji kallon ka daban yake, mu yau waƙar ka muke. Antoni da General Abubakar malamin kawata, zaki karya maza kamar ka ai da wuyar sama, ba ta kura kaurin gaba a mun yarda da kai dan kare. Abubakar malamsa mai yi wa ƙasa aiki, saura ba za su iya ba in ka fito. Dawe sa'adowa sha martaba girwa giwa ƙarfi giwa mulki zaki girma. Abubakar malami yaro ba ma zai iya ba, manyan sun ce a barka, sun ce a barka ƙarfin ka ba a nan ba ne ba. Lahu yayi ma komai ba ɗan adam ba, ni dai a bar ni da kai ba zan guje ba. Waninka ba zai ruɗan ba ko da daddera, waninka ba zai ansan ba ko da dola, waninka ba zai ce in zo ba in zo wai na barka. A sani ina nan a fada, ilmusti ne dan amana, mai da kai da sai da na kairi. Ba wai fada da malam ba daren an kashayi, yaro tsaya matsayinka shi namu din dai daban ne. Allah ya ƙara martaba, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, amin.